sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Nas'alullaha aw nas'alullahu mas-salata wa salama bilay ida'in wa la nafadin ala sayyidil awwalina wal akhirin. Ya arhamar rahimin, fanas'aluka salata alladhi la naw'a lahu wa la sifata lahu fa yakunu ala habibika al-akram. A'ani sayyidil mubajjal Muhammad. Al-karim al-mukarram. نبي الذي أكرمه الله فوق الكل ولا أحد أكرمه الله كتكريمه على محمد رسول الله إلهي فسل وسلم على عظيم من أعظمته بالقرآن والآيات وأحكام الشتى إلهنا فسل وسلم على صاحب الآيات الظاهرة والباهرة أعني صاحب الحديث والسنة قويمة مستقيمة مؤثرة يا إله العالمين وصلي وسلم على مختار الخلق بعد ختمته بين الخلق كلها وما ختمت أحدا اختيارك بمحمد رسول الله اللهم صل وسلم صلاة بلا توان ولا انقضاء ولا نفاد على سيد الأبرار سيدنا وحبيبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين فنسألك الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحيك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وانقداره العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار فاجعل توفيقنا تحت توفيق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أقوى إلى دعوة الله يتبتك النبي محمد وفي كلمة درجة ما في أوكاكر باي ما في شكرها لتا النبي دكود وسابا أتيوا ga kwatan kwatansa ko wajen ubangiji babu nabi Muhammad rasulullah ne girma ne da ake cewa falillahi alhamdul ladzi khalaqa muhammadan wa lam yusanniyahu bi ahadi godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci manzon Allah bai biyanta annabi da wani ba ta ina ne bai biyanta shi ba ka ba ta suffa in ka ga annabi bai da nabi kan dabi'a da kan hali bai na biyu cikar nagarta da kusanci ba shi da biyu kusanci da ubangiji bai da na biyu wannan cikar rahama bai da tsara baye bayan da Allah ya ba shi ba shi da shariki shi kadai ne tab wanda daga shi ne Allah ya kulla annabtaka ya kulla risala ba ka jin annabi bayan manzon Allah babu wahayi bayan rasulullahi babu hukunci bayan rasulullahi babu kuma wanda isa mai irin darajojin da annabi Muhammad ya samu ya fi kowane annabi shiga kowane annabi da ka sani aya waye da iya sunansa yana na rasulullahi shi fa kana qaba qausaini ne au adana ka taba shi ka taba Allah ka neme shi kuma ka samu Allah in kai masa kai yi wa Allah in ka hana shi ka hana Allah ka yabe shi ka yabi Allah in ka kushe shi ka kushe Allah imani da shi imani ne da Allah bin sa bin Allah ne man yudi'ir rasula fa qad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza bin annabi bin Allah ne haka saban manzon Allah kaman sabawa Allah ne daga kita wa man ya'ti Allah wa rasula wanda isa ba Allah to saban baya in inta sai in ya saba umarnin Muhammadin rasulullahi kamar ya a ai ka dubarwar annabi ne a gaban ubangiji sai haka nan ka yari kici ga qur'ani nan an saukar tun daga bakara har zuwa nasi surori 114 kowace sura kabe ba surar da kanaza yan karama ko babba matsakaiciya ko siririya sai ka samu gunjin manzon Allah gunjin nan ko ya zo ƙuruƙu ko ya zo da kaulasan din annabi ko kuma haƙurin Muhammadin rasulullahi ko sunan manzon Allah kirikiri Muhammad ko Ahmadu ko kuma sunansa na alkunya ko rasulu ko nabiyu ko muzamminu ko daha ko mudassiru ko shahidu
ko mubashiru ko nurin ko ibabu ko mubayyin ko sayyidu ko yasin ko kuma daha ko kuma nun wal karami ma yasirun ba anta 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 tana da babu Muhammadu Rasulullah saka tabbatun wani mai girma da Allah ya cika sasannin ayoyi da surori in ba shi ba kuma duk da haka duk da wannan Allah yake Qur'anin ya kalle ka kai ne sanin da yake cikin Qur'ani shi Qur'ani karatu ne kamar ya duk abin da yake kudai ban sace ko ba makarantar manzon Allah duk aya da baka sani ba ko ba wajen Rasulullah duk wata tayi nauyi ko ma gan manzon Allah ko hukunci da yi nauyi gan karanta yadda zaka ce tafi wajen mai gida in ya kwance ya kwantu me yasa ta shi ki da manan sa min ayatin aw nusa la'ati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir sai kwance ma da wannan wahala kamar wani sahabin mai'aiki sallallahu alaihi wasallam an masa aure dab da azumi da ranar azumi azumin fadi rana tsaka sai kusanci mata ya taho hankali tashe izuwa wajen ma'aiki ina zuwa ya samu sahabbai duk a zaune wane ya tunda abokin su ne wallahi na kusanci matata da ranar nan suka ce shi kenan azumi 60 ya ta tafi wurin mai gida za ni shi ya san yadda zai tafi sai ya karasa wajen manzon Allah yana zuwa wajen ma'aiki ya kwance ya ce ai aka ya rasulullahi dai abin da ya fi gaban hankalina me kai ce na kusanci iyalina da rana da azumin yace i dazu annabi ya to shikenan sai ka ci gaba da azumi bayan sallah sai ka yi 60 ya rasulullahi daya fa daya rana fari kaga yadda ta karki ina ni ina 60 to ka je ka iyanta wuyaye mana ya za ce ka je ka iyanta wuyaye baiwa ka iyanta yace ya rasulullahi kun bar da wannan wuyan na ba abin da na mallaka to ka je ka ci da miskini 60 ita ya rasulullahi ni ma kaina da matar da kar nake ci da kai ba ke ce ya za a ya ce tiyar da kai da ba abin da nake da shi wajen Allah in ba kai ba ma'aiki ya duba cikin da kansa sai ya ɗebo da biro a hannu yace in ka ciyar da wannan ya isa wannan za ka ciyar kawai ya isa da ya ɗaga da binan sai ya mai cikin da kansa ya ce Rasulullah ba zan ba kowa ya ci ba me ya sa ce to waye ifi da sanin darajar ka da zato abin hannun ka shi ki ba shi ci ne wannan wallahi ni zan ci da biro me ya sa ce a ya abu daga hannun ka ba wa wani na itibar ni ne na fusan ka annabi ya ce ma ya azumin kuma ita kamar yadda kai da ma'aiki sai ya shuce je ka an gafa ka baka hadisin fadaka je ka an gafa ka baka to ka tuna in ba mai isa a wajen Allah ba waye isa e ba ba kere akan ubanin ubangiji ba Muhammadu Rasulullahi babu shi sai ka ta ya ayu wallazina amanu stajibu lillahi wa lir rasuli idza da'akum lima yuhyikum dan dai Allah ya kiranka ko me kake ba sauraro sai ka zo da haka nan ba mai kiranka Muhammadu Rasulullahi duk abin da kake tu abin da kake yankewa kake ba shi ya kira ka ba mai gidan a'a ko wani abu kake in an kira ka in ka ji an kira sunan annabi sai ka adar ka girmama rasulullahi sannan ka dora kome yake kome dini kome dini komai na da sharadi banda girmama manzon Allah ko sallah kake in annabi ya kira ka kaida sai ka yi shi sai ka da sallar ta sai ka tafi ka ji me uzurin rasulullah ai aikan ka zai yi daga nan jahul to inda ka yanke kana zirku ne ka kanan zaka yanke ka sai ka tafi jahul din kai abin da zaka yi in ka dawo in alwalaka bata karye ba ruku'un zaka dora ka ci gaba in ka idar da sallar babu kabali babu ba'adi dan me dan baban sallah ne ikraka inda bai sallah ba zai sallah babu shi yake yi ayi sai ya fada ake ji
dan shi kuma ake karba dan ba da shi ba ibada da zaka Allah ya karbe ka shi ake kira a samu dada shi kake kwankwasawa a bude ma saboda kai saboda shi ba kofa ba baka da makwankwashin kofar Allah da Allah zai bude ina murna in ba manzan Allah ba shi sai yake cewa bihi fastadir in tantahir bika hibbatun wa la tantakir min dunihi illa ka azamatun fa kullu biya'in dunahu fa huwa dukubatun badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulbatun da manzan Allah ake kamun kafa yayin da duk bala'i ya tukule in kace ayi dan annabi sai ayi au ai kamun kafa da annabi ubangiji da ya halice ka da iyaye ka da waye kamun kafa maka yadda da shi annabi ne annabi ne annabi da waye kamun kafa maka yadda da shi annabi ne da waye kamun kafa maka san shi da yake da waye kamun kafa muke sallah da waye kamun kafa maka yadda ma ina da wutar da azaba ko mun ga Allah ne mun ji Allah ne waye ga mana da Allah waye ce mu ba Allah waye sallah muke sallah waye ce muke yi Allah waye mun rabar gata Allah waye sai ake jin kanmu dan ba dan annabi ba ma wallahi da ba wanda zai ji da Allah ku yi hakuri ku kina a kokolwanku akwai wanda ya taba ganin Allah ne akwai wanda ya san ya yake ne waye ga ba da shi waye ga ba da shi waye sallah kike sallah waye ka ba qur'anin waye ce ba fadin Allah ne waye zo da hadisin waye zo da furu'a ku aldanna ma da kake karokin ki ta annabci dan ku a kullu take waye mabudin ta ai mai gida ce da mabudi dan bai bude ba duk ibadar ka zaka shiga ne kuma ga ya min me zaka yi Allah ya kula ka da kai sallah nawa yi maka Allah da kai azumin Allah kula kai nawa yi baka da kai hajjin kai ma ka ba ziyara yi da kai zakkar gode maka yayi ka kira gode a kira ka bada kana salatin manzon Allah za a yi ba ko ba ta iman salla alayya salatan wahidatan sallallahu biha ashara wanda iman salati guda daya Allah ce ni goma zan fasa kuma a can fa sallatan da zaka yi sai da kai tsarki kai alula sannan kai sallah wannan azumin fa sai da ka kuji iyali ka kici ka kisha sannan ka yi shi wancan hajjin da ka je fara rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji wancan zakat da kai sai da ka tattara aka kirga aka fidda nisabi in za ka yi salatin annabi da wiwinka a hannu in kai sai Allah ya baka goma da solution ka an kasha sai an baka goma kana daki kana hira an baka goma kuna tabawa da matarka in kai sai an baka goma kana kici gida abokinka in kai sai an baka goma kana cikin kashi ba aya a ban daki in kai ne zaka ga wani yaro ce ya rasula dole ka sanna lafa kuma sai an baka goma ko kana fitani kai kaji wani yaro da yarinya sai tsare ce ya rasula sai ka ce sallallahu kuma sai an baka goma shi ba shi da kici a'a babban oga ne da ba a yi masa shinge in annabi ya zo direct kike shigewa me manzon Allah kuma ba a tsaida shi fadin annabi ba a koran dada kwankwasa kofar annabi kwankwasa kofar Allah sai da manzon Allah dan haka yake da girman da ba a yi man waiki kuma in ga taho sai dai ya shige in ka kira Allah da shi amsa maka yake a qur'ani Allah yace dan abu ya tude ga gayan annabi ban kale ka idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu wa rasul dan ne kawai ba kwacci hadani da Allah hadani da kaina amma ko hadani da annabi na umma shi kai zaka hadani da shi sai nayi au Allah sai an kama ce dole kai kamun kafa da in ba kai ba Allah ce ba guwana da mai kamun kafa izuwa guri na shine wadatacce ya zabita ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun ya mu da muka yi imani mu tsarkake sunan ubangiji mu ji tsoron Allah mu kama hanya ta zuwa ubangiji waye hanyar shine qa'idi wanne gwanin annabtaka wanne wanzajjan annabi wanne cikakken annabi wanne kadimi mai tsohon suna wane muhaddisi mai sabon zabani wanne mukutallafi da ya saba da kowane irin annabi wanne ja'izi ne tabbatar maka da babu mai sokewa wanne mukutallafi mai iko akan abin da ba zai yi ba kuma ya yi ka taba jin an kiran bisha ta zo ne ko ka taba jin wani matacce ya magana ne ka taba jin dutse yayi furci ne ko ka taba jin ruwa ya sandare don wani ne ka taho gonar manzon Allah da zama baki ta ake maka ja'at bi da'awatihil ashjaru sadidatan tamshi ilayhi ala sa'in bila kadami bishiya ce ma'aiki ne a fili suna tafe
yake cewa da Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ina so zan kama ruwa Jabir bin Abdullah yake goga butar taka sai Annabi ya juya ya juya yace gashi babu gurin da zai ba abin da zai kare ki ya Rasulullah sai ba yake da ta kaga wannan bishiyar ta ke maza kaje ki sujo injini ba ma aikin ya je wajen bishiyar ba sun isa ai hatta ba wani yake zuwa ubangida baya zuwa su zo bishoyin ni ne nake kira Jabir bin Abdullah ce na tafi na mamaki ina zuwa gurin bishoyin sai nake ce musu ku amsa kiran manzon Allah yace sai naga ta suna girgiza hagu da dama sun tuttugo daga ainin jijiyarsu sun taho sai mamaki kama da bakirketa nan da zuwa na ta kallo suka tafi har izuwa wajen manzon Allah shi kuma yana tsaye yana murmushi yana walƙiyar fuska suka shirin suka hade restan su sai suka shirin a bayan ma'aiki sai ma'aiki ba a ganin sa ni kuma na juya can yayin da na juya ga me ake ciki sai na ga bishiyar ɗaya ta koma ɗaya kuma tana hanya tana tafiya sai nake tambayar Rasulullahi yanzu dama bishiya tana biyayya gare ka ke babu abin da yake Allah ya kage shi baya biyayya gare ni sai masu saurin kai guda biyu mutum abu komai biyayya ike dan kada an ce a'a ga Annabi to mutum ke ko Allah abu komai biyayya ike ga Muhammadu Rasulullah to ba ga maraha ba bacci fa yayi akan cinya sai na Ali bayan sallar azhar har akai la'asar ba aiki bai tashi ba har rana ta fadi sannan ma aiki ya miƙe sai Rasul yace ya Ali bacci na yayi nauyi ce eh ce kai sallar la'asar yace a'a ban ba me ya hana ka ke kana bacci a ciki ta yaya zai zanta shi ta Rasulullah yace haka ne sai ba yake daga kan sai ce rana fito sai ta hudo sai ce dawo hudo taho taho sai zo je ne sai da ce tsaya nan kani na zai salla akan lokaci sai sai na adiyai alula ma yake ce sabahana kai a hankali kakkai gaggawa tana jiran ka ne tana bin umarni na ne yayi alolarsa yayi sallarsa a nitse yayi sallarsa a nitse ce ka idan ce da idan ya tambaya ta da yana kan da baki kai doke ta fike fadi yadda kike amma duk wanda suke kewayen gurin sun ga rana ta dawo wannan kake jin baya yin yadda kike dama ne a wajen ubangiji inda nabi sa wa kaji yayi ai yakin khaybar ake yi yaki dai yaki turuwar yaki tabu da ku har yamma sai ba a yi sanda ba bayan yaki ya lafa ba ke ta asan daina na asara wa ajabahu sahaba la ma san daina na asara ya Rasulullah bin sallan la asar ne sahabai suka amsa manzon Allah da a'a bin sallan la asar ba yace gashi kuma har rana ta fadi eh ya Rasulullah sai ba ke daga ruce rana dawo wallahi sai ta dawo sai ta dawo ake sanar da ake tafi ta fadi da kake jin ake tunawa wata rana ikira mutu dan Abu Jahal kowa ya san ya musulunta ya kyauta imanin sa zama kyakkyawan sahabi ne biyayya ga umarnin Muhammadu ya zo a gindin bishai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya dora wannan kafar tasa akan daya haka ya kalli sama yana kamar bacci da yazo ya sai manzon Allah ya bude ido ya kira mutum menene ne sai ce zo so zuciya take mar rauni akan imani nazo nake so in ƙara ƙarfin imani da yace ce ya ikrama to me kake bukata yace wai wancan dutsen da yake a can ya so na zaka iya kira saka ce ya tashi yayi wanka a wannan ruwan in yayi wankan yazo ya ƙara gaya min kai annabin Allah ne baiki sai yayi dariya yace ikrama to ce ka je ka ce da dutsen yayi abin da kake so in ji ni Muhammadu Rasulullah ikira mata dan Abu Jahal yaje ya samu dutsen yace ma'aiki ne na nemi kai wanka yace zo ce ma kai in ji shi sai dutsen gaji tinga sai ya dan yana tafiya yana fadawa ruwan sai kirba ke fada su manne bai taba gani ba sai da ruwa dutsen ya nitse ya taso ya nitse ya taso sau uku sai ya tashi ya tsaya a sama da ba ya Allah idan in yaso girma annabi na ji an yi da kwalkwalan annabi zuwa wasta wata wakila kuku da ne kaume zalimi ga jirgin ya daidaitu baya ruwan baya sararin samaniya haka shi ma dutsen yayi
sai ya daidaita baya sama baya kawo yana sirrin tsabanin ubangiji yana cewa hal ya kafi ya rasulullah hakan yayi da nan ya maikin Allah sai maike juwa da tambayi kira mutu ya ga shi a dukure ya tube tsoro kada dutse ya kama shi sai ce dutsen ya koma sannan ikira mutu ya miƙe yace kai mun abuwa ya rasulullah ina so na samu karfin imanin da babu rawani ba da ina kokonta ka bane ya muhammad rasulullah lallai na ƙari imani da kai inda yake canja abin da bashi kaga mutaka mutaka mutu mai cikar daraja da muƙami kaji irin girma da isa ta muhammad rasulullah kaji irin izza da buwaya ta muhammad rasulullah wanda ba a hada da kowa na'am duk ilimin mutum a duniya duk saninsa duk ƙarfin ma'arifarsa ya zo ga mallan Allah jahili yake ko kai a ta dai kita ne ki kule ku sai da ke kar ku gura kuka ba ku wala shi ba a ba ta da lokacin sallah ne hankali duk wanda ka ya shafa sallah wannan idan ku ce idan su shaki yayi suna zagawa su fake da maulana ko su lokacin shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu su ce a shafa sallah ba sai kayi ba wanda ya ce a shafa sallah Allah ya karyata wanda ya karyata Allah bai sakamakonsa wuta ya zama kafiri Allah ne ya ce wa aqimu salata mu sai da sallah ba annabi ne yayi muke yi ma'aiki sallama ya umarci mu da daidaita sahu a sallah wannan karamin dan yatsa shi ne yake daidaituwa da dan karamin dan yatsa shi ne sahu ya haɗu sannan ana kafada da kafada ake yi kafada ake jingidawa da kafada ana so ta daidaita ko da gajere da dogo inda ake ta subtul khalal ku toshe makafa inda wani ba zai iya shigewa ba an gane ma'aikacin ku daidaita shi da kyau dan mala'ikun rahama suna zuwa su ga tsakanin sahu ko a samu mala'ikar rahama ya taba jikin ku in mala'ikar rahama ya taba jikin ka kai dan aljanna ne shi yasa ake cewa ku daidaita sahu mu hada kafada mu toshe kafar da ake shigewa ko mala'ikar rahama zai taba mu ba wai dai da sauda na kafada ba na yan izala bane ba kuma na yan dariqa bane a'a na yan izala ne kuma na yan dariqa ne kuma duk wanda ya imani da Muhammadu Rasulullah dan fasalar da gida ce Muhammadu Rasulullah anan waye ba ta sa ba din namu idan an jingina abinka ba a amfani da shi sai inda sharadi ba ni naira goma ka naira goma zaka bani ni kuma ga hulata sai na baka in dai amfani da hulan ta bata sai na biya ajewa zan yi in ka kawo naira goma ka baka ita inda take kanikan in na lalata maka sai na biya dan wani guri kakan ga sai a jingini gonan ka ka bada kudi ai ta noma ta ai ta noma ka ana kulakan ta ka a'a sai in an yi da sharadi gona ka jingina ba amfanin gona ka jingina ba da dai ga malamai sai a koma a duba abin na ta kaffa kaffa kada na saba lokaci ga lokacin sallah kuma inda salata ka na tarin mu'mini na kitabun mawkuta ita sallah a yake take ba ai mata kuduru wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.